wani ya fadi ko wani bai fadi ba to gaskiya wannan jawabi da nayi na sa yar rahohi raha kenan na shugar da abubuwa kashi biyu akwai magana tile akwai kuma magana siyasa a ciki tunda a lokacin nan har yanzu ma da ita ake duk abin da za ka yi ka tsara foundation na alheri ka yi abin da yake ba zai cutar da kai ba ba zai cutar da al'umma ba da yawa mutane in kai magana da su a radio ma ina ji masu turanci sai su ce politics is a dirty game kullum mu ko muna cewa politics has never been a dirty game inda dirty game ne alwaye ta 72 wannan lokacin ina Abuja deputy speaker house of reps da yanzu makiyan da nake da su manya da kanana wanda yake da sun san da wani dati komai rikankantar sa yau da ka zama billionaire an ka sani sai su baka su karba saboda yau suna ganin kamar ni ne babban matsalar su ba dan Rabi Konkosa ba da shikenan duk cutar da suka yi wa Kano da an suna na ba dan Rabi Konkosa ba da an su ne suka dawo suna dariya duk irin wannan daga nan ake tunanin ya zame dishi mu je zuwa farin sarki Konkoso أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تو جماعة السلام عليكم da mutanen Najeriya da ma masoyan wannan ƙasa ta mu gabaki da kuma nasara ce ga ita kanta judiciary wato bangaren shari'a kenan nasara ce ga bangaren gudanarwa executive da ci matasan mu da sauran al'umma da yan kishin ƙasa musamman yan konkosiya suka yi hakuri lokacin da mun samu azzaluman ma'aikata a jihar Kano da kuma jami'an tsaro su ma a lokacin nan sai da aka zabo wa'anda wasu sun rasa rayukansu bisa ga addu'o'i na Allah ya saka wasu sun rasa kujeru ke kasar da zuciyarsu bisa ga zalunci suna ganin har yanzu daidai suka yi wannan ta wuce wannan wanda suke cikin wannan aqida tamu muka gaya mutane kuma dama dai sun san tsarinmu jama'a suka fito duk da waɗansu ma da yawa yan kasuwa ne da sauran masu hali in kaje ko suka gamu kauda kai suke yi tsaro ba mu da sauran mutane wanda za su ce ayi ayi daga talakawan jihar Kano sai yan kishin ragowar kishin ƙasa sai kuma Allah da yake bayan shekara hudu da suka yi ta haramu wannan ya tada hankalin al'umma gaba suka aka mai da su kamar su ne daidai na daidai din aka mai da su ba daidai ba kuna ganin irin abubuwan da aka yi a jihar Kano ya ba kansa da yan uwansa fili a yi shopping mall a jami'a ba zan yarda ba ba magana ake yi ba da yawa mutane kowa issue aka kyale aka ta yin wannan abubuwa duk da mu a campaign dinmu muna cewa mun samu nasara za a gyara ta a kawo Kano a matsayin da ya kamata ce burinmu shine wannan jiha ta zama kamar wato samfurce wanda gwamnoni a arewacin Najeriya za su rinka zuwa kamar inda muka yi irin su flyover din nan jihohi da yawa za ka je ka ga flyover kamar inda aka yi street light din nan gurare da yawa yanzu za ka je ka fitar da street light mutane sun kwafa sun gani tunda an yi a Kano su ma ya kamata a yi da irin su auren zawara wannan irin su karota irin su wai duka ga su nan kuma alhamdulillah gwamna ya kaddamar da kwamiti na musamman officially dama suna aiki da yawa za ka ga mutane suna ta mamaki ai yara yanzu ba a kwacen waya ba a yin kaza akwai waɗansu suna ta godewa kowa ne ko wani bangare ai duk wannan bangarorin suna nan bambanci da aka samu kawai gwamna da aka canza wannan mutum ɗayan da aka yi shine kawai bambanci haka a ƙasa wannan guda ɗayan shine ki shine muhimmin abubuwa in ka samu wannan guda ɗayan garas
to shikenan kasa ko tana so ko bata so dole sai ta bi daidai saboda haka alhamdulillah wannan magana ilimi da kake yi mutane su ci gaba da hakuri kuma su ci gaba da yin abubuwan da ya dace su a matsayin iyaye da kuma matsayin masu kula da yaya a tabbatar da yara an je makaranta wanda suke da hali za su iya kaiwa private ko primary ko secondary ko jami'a ko wata makaranta ayi kokari a tafi aje akai wa'anda kuma suke wato ba su da halin za su kai wannan to kai kokari di yadda za ka yi ka je ka saka danka a makarantar da tafi kusa da kai in Allah ya dare kuma aka samu yawan rai zai iya zama babban alheri a gare mu gabaki da Sanata Dr. Rabi Musa Kwankwaso bayan da me faruwa ta riga ta faru anji mai girma gwamna ya ci kofa wanda take har ya bare kai da wanda ya waje mai disi takara a zo a kalli Kano a ci da jihar Kano gaba da sai a nan ba akwai kuma ci da aka ce an samu nadarjawa musamman tsakanin gwamnati kana ɗaya daga ciki akwai kuma tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekaru akwai Dr. Abdullahi kuma Kanuci ya ga kallon waɗannan abubuwa guda biyu a matsayin kullu dattawan jihar Kano da ya kamata a ce an sa kanan a gaba an kai gaci kamar yadda kullum ake faɗa jihar Kano da kuma matasan jihar Kano su ne a gaba to gaskiya na ji daɗi duk da dai ban ji ba dai amma na tambaya an ce ya faɗa wannan abu ne mai kyau amma babban matsalar da muka sani wannan da kuka ji muna magana aqida din nan ai ba wasa bace in ka zauna da kai da baka yadda ai gini a masallaci ba da wanda yake ganin sai an sai da masallaci in kun zauna shawara ta ina za ku fara kaga akwai matsala da wanda yadda abi ya fansho da garatuti kuma yanda ya kamata kar a yankan wa kowa 7000 ko 30000 ko 1000 wani abu ko a biya albashi akan lokaci ran 25 ga wata ko wanda ya cancanta ba sai an tafi an je an nemi izinin uwar gida ko ƴaƴan gida ayi wani promotion a civil service ba in ku zauna kuna shawara ta ina za ku fara ina ne mu hada wannan maganar aqidan nan da nake gaya muku ko jama'a kakanni mutum Malam Aminu Kano muke magana aqida wa'anda suka yi wannan abu su a gurin su babu matsala haka shine daidai mu kuma da muke yi yanzu waɗansu mutane suke jin haushi me yasa aka rushe daula zafin mai da jami'a da aka rushe daula nawa Rabi Kwankwaso ya samu nawa Abba gwamna ya samu nawa commissioner ya samu ai babu inda muka samu kishin mutanen ne zai wahala in an gama wannan jami'a an sa dan Rabi Kwankwaso ko dan Abba ya je makaratu a gurin sai mun zasa ma dan Kwankwaso za shi gurin dan garin Kwankwaso amma ana yi ne saboda jama'a abin ya shiga jikin mu wanda mu haka muke ganin shine daidai mutane da yawa suna ganin ba daidai bane ka gani ba malami bane amma wannan addinin nawa da gaske nake akan ka je ka ce zaka gina masallacin idi a lokaci na ba biliyan 3 ba ko biliyan nawa ne za a kwashi treasury na Kano zan ce ai a lokacin da muke da rai da lafiya ana yi da mu ka je ka jira masallacin idi ko masallacin juma'a ko kai waɗansu abubuwa in ma ba za ka gina ba ka bawo annan mu tashi mu ƴaƴan nan namu ga suna tasowa mu ban musu saboda haka akwai magana ta aqida in ka zo ka tara gurin zai kyau ai wannan shine wani ai wannan shi yayi daga 1990 kaza zuwa 2000 kaza wannan shine i duk magana ce mai kyau amma yanda za a zo kuma da yawa mutanen mu ai gashi kullun a cikin yakin al'amura ake yanzu malami limami nawa ne ya fito ya ce ginin da aka yi a cikin masallatai ba daidai bane su ya kamata su fara magana ba ni ba ni sai a ce siyasa ce amma idan ma to da yawa mutane kace da su ko ga wannan floti ko ga wannan abu kaza shikenan sai a shiru kuma shine muke cikin wannan matsala shine kake ganin wa'annan yaran da su suna ganin irin abin da muke gani kake ganin in sun shiga abin kamar za su sa rayuwar su akan layi ataka saboda haka za a iya yi zai iya committee amma dai ni abin da na sani shine kwariya sai ta bi kwariya wannan tsarin namu abin da muke yi tun kafin ma mu yadda mutane za su karbe mu muka tsaya a kansa da yawa waɗansu abubuwa lokacin 1999 sai ya ce ai Kwankwaso ai baya ganin mai girman manya baya ganin wane ne ba bai banda bada bana ganin girmansa ba wanda nake zagi ka taba jin nake zagi wani babba ka taba ganin naci mutuncin wani abinda muke yi shine me za a yi a ci gaba wani yayi daidai da duka yara yayi daidai da manya
wani abun manya za su ga cewar ai an dan buge musu wata bishiya da suka sa ko inda suke zama su huta. Duk irin wannan abubuwa in ba mun gyara su mun dauke su kowa kuma ya tsaya a matsayin da ya kamata ya tsaya ba wahala za a yi ta yi. Kuma wannan wahalar yau ta same ni kana dariya gobe karshen ta linkin ta sai ta zo ta same ka. Maganin abin shine a taka mata burki a zauna lafiya. Yan dadi. Wa excellency, idan muka tabo batun sifuri a jihar Kano a lokacin gwamnatin ka akwai wani tsari da kai na manyan kotu shigowar manyan mamfoci cikin jihar Kano. To a matsayinka na ne ba gwamna shawara a daidai wannan lokaci. Wace irin shawara zaka ba mai girma gwamna dan ganin cewa an dakatar da waɗannan motoci ko kuma an samar da wani tsari wanda zai rage cunkoso a jihar Kano sakamakon shigowar wannan motoci manyan motoci cikin jihar? To haka ne mun yi shawara da lokacin na gwamna duka hanyoyin nan da suke shigowa manya za a yi manyan moto tashoshi daya mun dauke ta a Dawanau daya mun dauke ta a Karfi da sauran gurare kowanne inda an shigo za a tsaya a gurin. Mun yi gate za a sa masa irin scanners din nan kar mutane lokacin da yake Boko Haram yana da karfi da garin mutane su shigo su yi ta'adi su cutar da jama'a a cikin gari. Kuma muna da sane a lokacin nan masu shigowa da bindigogi su shigo da su a rarraba su a cikin jihar Kano duk wannan mun abin. To magana shine da a yi tashoshi a can sannan kananan motoci kuma sai a dauke su da yan akurukura da kurkura da taxi da wannan na pep da sauran duk abubuwa wanda suke za su shigo cikin birni wannan zai rage cunkoso kuma wannan zai rage a kawo rashin tsaro a al'umma. To amma bamu samu lokaci mun kaddamar da wannan ba mun zaci gwamnatin ta biyo za ta zo ta yi to amma ba abin da suka yi yawanci ma duk sai flotan suka sayar suka yi abubuwa dai. Na tabbata gwamna zai duba wannan ya ga me ya kamata yi shi kuma a yanayin da aka samu kansa aka samu kai a halin yanzu shekaru da yawa bayan mun bar gwamnati. Na tabbata duk abu ne wanda za a duba wanda na tabbata za a dauki mataki a kai. Da excellency senator Dr. Rabi Musa Kwankwaso kafin yanke hukuncin kotun koli kayi wasu kalamai a baya cewa a dinga kula da shiga ban daki musamman batun tile a ban daki za a iya san iya zaki mutum ya kai shi inda ba a yi tunani ba. Wannan kalamai sun zaga wato sun ya musu hazo kuma sun zaga sashen yanar gizo cewa menene manufar wannan kalamai kuma ta kai ta kawo gashi yanzu an yi hukunci abba ya yi nasara a kotun koli hakan me yake nufi? Wani ya faɗi ko wani bai faɗi ba. To gaskiya wannan jawabi da na yi na sa ƴan rahohi raha kenan na shigar da abubuwa kashi biyu. Akwai magana tayil akwai kuma magana siyasa a ciki tunda a lokacin nan har yanzu ma dai ita ake yi duk abinda za ka yi ka tsara kwandisho na alheri ka yi abinda yake ba zai cutar da kai ba zai cutar da al'umma ba. Da yawa mutane in kai magana da su a rediyo ma ina ji masu turanci sai su ce politics is a dirty game. Kullum mu ko muna cewa politics has never been a dirty game. Inda dirty game ne alwalitin 92 wannan lokacin ina Abuja deputy speaker house of reps da yanzu makiyan da nake da su manya da kanana wanda yake da sun san da wani dati komai rikankantarsa yau da ka zama biliyoniya an ka sani sai su baka su karba saboda yawa suna ganin kamar ni ne babban matsalar su ba dan Rabi Kwankwaso ba da shikenan duk cutar da suka yi wa Kano da an suna nan ba dan Rabi Kwankwaso ba da an su ne suka dawo suna dariya duk irin wannan daga nan ake tunanin ya zame dashi. To politics is a very clean game kamar yadda ka ga matasan nan masoyan nan da sauran al'umma yan kishin ƙasa a gurin hira a gurin iyalinsu a kasuwa a waye suna magana suna cewar sun ga alheri ɗazun nan wani babban mutum ya zo kuma kamar kun yi kama dan shi ma yana da gemu irinka yake cewa da ayin aka faɗi sunan Rabi Kwankwaso wato za su ɓaci yake a hankali yanzu ya gane cewar mu ne muke da gaskiya. Duka wa'annan abubuwa ne wa'anda suke wato na darasi abubuwa interview irin wannan ana yin ta ne domin yawanci
mutane kowa ya ji kuma kowa ya dauki darasin da ya kamata musamman mutane waɗanda suke matasa masu tasowa masu harkar siyasan siyasa ko kuma shugabanci ko wani duk abin da zaka yi ka sa alheri a zuciyarka waɗansu da yawa gani suke waɗannan yaran wani magani ake ba su ko wani ruwa suke sha ko wani abu dan adam yadda in ka samu kai in ka samu zai samu ka yadda rabi kwankwasan nan na zama kaza kai kana da dama kana zaka samu sukuni kai ma ai mutun ne ko kai kana neman shugaban kasa ne ba ni nake nema ba da ni da waɗansu akwai kuma wani akai amma zaka yi awo okay rabi kwankwasan in ya samu ni me zan samu in wancan ya samu ni me zan samu me hankali kuma haka ake a kowace kasa a kowanne musamman kasashen da demokradiya ta nisa yan jari hujja abinda suke shine ya za su tauna kashin talaka ya za su zada tsotse shi tafi da kasusuwan sa a kirji ana kirgawa su kuma shikenan suna ta girma suna shan maganin cholesterol duk wannan abubuwa ne wanda ake aiki ake yi su a waje a waje amma nan tunda har yanzu ana fama da talauci musamman waɗansu guraren Kano mu alhamdulillah tunda mun ji mu za a zo da kudi da atamfa da magi da taliya a ba mace ta ce ita yayanta take so su yi karatu a ba ta ta ce a ita dai a kyale ta wasu su karba kuma su ki zaban nasu aka ga an ci gaba ta wannan hanyar muka ga samu nasara kuma wannan kaga ta ba mu karfin gwiwa cewar tara wannan kudin ba alheri bane na farko tukunin zaka je ka ɗebo su sai ka bar sawu na biyan sai ne zaka zo ka ajiye su ma babban matsala kana gani da yawa yara ga sunan sun zo mutum ya zama minista ya zama kaza ya zama kaza ya zama gwamna kamar bera inda ka san duniya za ta tashi ran nan sai ya kwashe kudin gabaki da kamar babu gobe da an buga shikenan tirin sai ka ji an kai mutum guri FCC bai da baki an kai mutum ICPC ba baki an kira ka guri ka zo kai bayani baka san abin da zaka ce ba domin kai kuskure to wani kuskuren sai kai ka wuce baka da matsala amma wani kuskuren sai ka nemi wuyan ka ma ko kanka ka neme shi ka rasa duk irin wannan abubuwa ne wanda ke dole kowa sai ya kula dama to da rayi ne sakon kusu akwai batu da kai a lokacin da kanka kun yaki da sha'ani ta amali da mu ya kun na haka je ka gina ka dafa ka ta rubuta me girma ko na bayan aron tsaka shi ya je kai ne yara dangane halin da wannan abin ka shi daga dawowar sa kada da kuma an samu sauƙo fata waya da shi kan shi shi ya uka kalli wannan al'amari na tare gyara waccan makaranta don kwashe waɗannan yara ci gaba koya musu sana'o'i a suke daga wancan layi na batun shi shi da mu nan hala ya mara to ɗaya daga cikin abubuwan da muka wannan yana ɗaya daga cikin kiru tana ɗaya daga cikin abubuwan da aka akwai abubuwa da yawa akai akwai kwamiti da muka yi a wancan lokaci yanzu gwamna ma ya kafa wannan kwamiti a ƙarƙashin wani brigadier general mai adwa wanda sun fara aiki a ƙarƙashin ƙasa ma yanzu za su fito in ba shan ƙwaya kake yi ko sayarwa ba za ka san suna nan ba domin mun yarda cewar duk wanda yake cikin wannan abin maƙiyim ne ba ƙarami ba da yawa daga cikinsu ba 'yan jihar nan ba ne kuma mu mun fi yarda da sakamako fiye da surutu ana aiki an yi aiki duk da gargadar da muka aka keto amma an yi aiki ba kaɗan ba akan masu sai da ƙwaya da masu shan ƙwaya da kuma waɗanda suke yin wasu abubuwa ma wanda suka shafi ƙwayar a cikin gida da waje na tabbata yanzu gwamnati za ta samu nutsuwa abinda kake gani ma yanzu jefi-jefi inda shi in Allah da sai ka neme shi ka rasa kuma ina kira ga duk wani wanda suke sayar da irin wannan ƙwaya ko yan Kano ko yan Najeriya ko ma baki su kuka da kansu domin ba magana ce ta akama kaka ce zaka ba wani kuɗi ba akwai kwamiti da za a kaddamar wanda yake shi kuma na consumer protection council wanda suke sayar da kayayyaki wanda suke marasa kyau ko magunguna ko abinci ko waɗansu abubuwa suna tutar jama'a mutum ba yadda zai yi in ka kai ƙara ma wani guri kafin ka je dama su gidansu ka kai ƙara saboda haka da yawa ana nana ta cutar jama'a duk wannan dole za a ɗauki mataki a kansu domin a tabbatar da cewar al'umma
sun samu sauki dukuni a rage musa kunkaso bayan wannan gunti da aka yi a kotun koli ana ta rike shi cewa an kun dona ne ta bayan fadi kun gana da su gwamnati ci a mataki na kasa akwai yomar hukuma Allah ya ga su ta APC ana ta yi maganganu gune ne gaskiya wannan to akwai wanda suka yi mun tambaya ina jin kun ji labari na gaya masa cewa ni ba a zauna da ni an yi wata shawara ta me za a yi ko za ka shiga jama'iya ko ba za ka shiga jama'iya ba amma abinda na sani shine mu fa kofar mabuɗe take kai ma an zaka tashi nan kana da abin da zaka gaya mun bayan sun tafi ka saurara sai mu magana da kai mu kofar mabuɗe take siyasa muke ko mu mu nemi waɗansu su shigo waɗansu ba su nemi mu shigo amma fa yanzu kowa da hankalinsa da wayansa in ka gaya mun abin da yake daidai wanda zai taimaka mana zai taimake ka ba hasada muke maka ba zai taimake al'umma babu matsala ko da wane ne zamu zauna ko da wane ne zamu yi magana amma dai darajar mu da gogewar mu a cikin wannan tsari ko da bu miyo kowa wayo ba babu wanda zai mana wayo ko lin haka muke tafiya kinga excellency akwai batu da ake da cewar bayan wannan yake hukunci hukunci kama yake hukunci akwai batu da ake da cewar kuna zama da su a cikin Abubakar ko wata takar shi kuma ka san dinan sai kuma shi kansa a Saudi na cewa akwai hadakar jami'a da zaku garin cewa a san kar zaɓe shekarar 2027 ya gaskiya wannan lamarin yake ga shi kuma wata batu da ake da cewa ɗan APC ba tana kullu ba sai ka ji duka zancen kowa yana abin nan wannan mu abinda muke yi a kai shine godiya Allah APC nan da ake magana ba ce ni ina nema in shiga APC ba APC nema a zance ake cewa tana nema in shiga amma kaga ai mu ne muka kafa APC mu ne gwamnoni biyar a lokacin da muka shiga cikin ta mu ne a nan Kano muka fitar da ƙuri'a da take ba a taba fitar da ƙuri'a a wata jiha ba a tarihin Najeriya kusan miliyan 2 muka ba shugaban kasa amma wannan mutanen ana gamawa suka tafi suka je suka toshe kofa a Abuja kar inji ina jin farkon shekara da na shiga bila amma tun daga lokacin nan ban sake shiga ba kuma ba wai laifin wancan bane wa'annan mutanen ne dai suke so duk yadda za a yi kada inje in ga shugaban kasa kar in magana da wani domin sun san inga gaskiya ƙarya ba inda zata mu ba sauri muke ba harkar rayuwa harkar siyasa haka muka hakura shekara 3 da rabi nan din ma sun zo sun toshe an tare kwada dan gora da makamai in ya isa yazo nan an magana da police an magana da SSS an magana da kowa hatta kaddu an rubuta min kan zo amma ni ne sadata nake representing wannan cikin birni da kewayen din to wannan ma da aka zo abinda suka tsara kenan cewar kada mu shiga can haka ne eh to a ci dadi lafiya amma muka zo muka kafa jama'iya dan lokaci kankane kamar inda APC take PDP da ma wannan gidan mu ne aiko amma ta karfi kuna ganin maganar zonal chairman din ita ce aka ta rigima ai sau uku delegates suna zuwa Kaduna na kin zabe dole sai an kwaci sau uku gwamnan lokaci na biya ku zai biya duk delegates su tafi su Kaduna amma dai akan mu samu zonal vice chairman mu da muke cikin siyasa mun san kamar zone suna ne jiha ce da da national anan aiki yake amma ni ban kai darajar da zan samu zonal chairman ba a gaba na za su rinka cewa kawai sai a je zonal chairman sai a rinka sa mana jahula chairman yana presiding mutanen su duka jihohin nan kusan shidan nan an rufe kofa su kai saboda kowa ina ganin ba zan koma APC ba su kuma sun kore ni saboda haka sai in koma kauyen mu inje in samu wata bukka in shiga ai kaga da Allah ya duba zuciya wannan jama'iyyar karshen karshe ma muka dauko ta muka zo ka duba abin da ta yi a Kano ka duba abin da ta yi a Arewa ka duba abin da ta yi a Najeriya kuma na so in gaya maka cewar ka daina duba ƙuri'ar da aka rubuta mu ba ta ce magana ba amma gaskiya tana nan za ta fito in haka na samu okay na yarda in sun ninka haka ma ai ban ci zaben ba
saboda haka ni in kaji ana wannan maganar Atiku Abubakar Peter Obi ko APC mu dai mun ɗebo mun kamo ƴancin mu rike muna da daraja muna da mutunci muna da jama'a mun ja mutuncin mu mun tsaya in ka lokaci zaka yi magana ko APC ko Atiku yazo gidana naga Atiku gidana yazo gidana ai ba garaman magana bace san da yazo su gwamnati a lokacin fushi suke wanda ya fara gaya ma ana fushi nace ah to yanzu Atiku yace za shi bila inda asi inda ake siyasa za a hana shi ne a ce za a yazo a saurare shi ko ni ma yazo gidana yace zai zo kamar danni din nan yace zai zo gidana to me matsala yazo amma wannan malafi ne haka akai ta propaganda da nufin cewar wannan gwamnatin ma sai an je an hana ni zuwa ni ba ban ce zan je ba amma saboda kiyayya saboda ganin in naje kamar zan tsinci wani abu kuma ni na sani ko lokacin da ake magana Rabi zaka yi minista Rabi zaka yi kaza ko shi shugaban kasa na ga masa zan yi ne saboda in taimaka maka 2003 ina minista of defense yanzu da zan tafi minista ina zan yi kuma me zan samu kudi ba sa cikin matsalar Rabi Kwankwaso ko siyasarsa yayin da aka tara ku ƴan jaridar nan ma kuka yi wasa sai kun kawo wani abu saboda za ku ga cewar aikin da ake din ƴancin ku za a nemo ba wai lalle ku kawo mun ba amma kuka je inda ake jefa ƙuri'a kuka ba wani 2000 na laifi ai kun kawo mun kudi in nazo na tara kudin nazo gurin da zan ajje ma da yanzu ana na ana shawagi a gurin ya zama laifi shukur your excellency siyasar jihar Kano ba ta taba ini ba ta tafarkasa kamar wannan lokaci da aka kai dakon shari'a da kotun kolin Najeriya ana ganin cewa wai me yasa Kano ne siyasar nan ta fadi ne kuma wanda gida biyu ne kun ini da gidanka da kuma gidan Abdullahi Umar Garbiji na karai ne kuke ganin za a kawo irin wannan siyasa ta cece ku ci wanda ko bayan an gama zabe abin baya tafiya sai a kai sa har wani zaben ku to kaga na zaton shi wanda kai maganar sa iyayen sa ne kawai za a ce sun masa abin da fiye da abin da ne masa in ka duba tarihi tunda muka taso duk wani abin da zai rubuta yayi na siyasa in ba wannan chairman din na party ba ina da alaka da ni kuma je kaka yi ne ba faskare ne sai kai ko kai gwanintawa jarraba kai fasin ba sai wannan chairman shi kuma chairman din foundation ne ya hau kan foundation na baya to da kai yana da alaka kuma inda suka dauko rigimar ina sani magana ce ta lokaci ne kawai kuma na san ƙaryar Jefu da take bata ya 2015 darajar su ta yi kololuwa saboda darajar mu ce muka dauka rigar mu muka sa musu tun ran da aka ce kai ne zaka yi primary zaka yi dan takara daraja ta shute ran da aka zo aka yi zabe na banta ko ƙuri'a miliyan da 100,000 nawa ne ta sake shilla tun kana da karamar kwakwalwa sai abin ya ruda ka kaga ina wani ba kai ba duk tsarin da ka tsara da ka taka sai so kake ka karya an kai kan kwankwasiya ma a sama kuma sai da ne ta bayani a gaban su cewar na ga na bar gwamnati shekara 8 duk abin da ne na alheri ana nema a canja tarihi yanzu ku je ku sa stampin kwankwasiya abin da muka yi kenan amma kudi aka ci har miliyan ko 300 ne an bayar ana ta yawo duk birni da kauye ana cire kwankwasiya kaga ya share tarihi kenan na karshe shine abin karshe haka aka yi ta yi amma ni na sani lokaci ne graph zai rinka sakkowa bayan shekara 1 bayan shekara 2 bayan shekara 3 har aka zo shekara 4 2019 a wannan 2019 ƙuri'a nawa ya samu kaje ka duba tarihi da abin da aka samu 2015 da abin da aka samu 2019 graph dai faduwa yake graph yana sauka muna janyewa muna gabas ina yamma darajar mu tana fita daga jikinsa burin mu shine ko dai su gyara ko kuma darajar su ta koma original
darajar sa da ya shigo gurin mu da ita domin mun janya ta mu amma an kusa ani baya da zamare guru dan mu zakai fadin na da banne ko da dubun ka sun je